a gida wallahi Allah da gaske matashi kake da Allah wallahi nan baka da hankali kai ka san waye matashi kuwa a to ai yanzu kai kyau ko yanzu fa ka shiga fage ko wallahi kai kashi sai a naushe ni mutum da yana ba da wata na kai naushin ma an goce faduwa zai a wallahi Allah ko yanzu in ka tsaya da gaske kana nan wallahi Allah kai ido baya mutuwa kwalli ta shi ka ji ko yauwa su kuwa ta kare saura zamiya to ai wannan idan bai mutu ba dama yana da maka wai hausa zai wai ana zaga ni wai baro tsohon doki ban gaji da gudu ba kakara ta kare sai aka ce in fada ruwa sai na ce naki ma ka tambaye mutuwa zan yi karanta wa mu kawo na mu kulhu wallahu idan ajalin mu ya zo Allah ya sa mu cika da kalmar shahada ce mu kalmar shahada mu ƙara kulhu wallahu kafa uku malamai da suka rasu na mun jibir baki ɗayansu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba Allah ka dan su da kada ja akun da ila fi masifin nan na zamani da suka addabe mu Allah kai mana magani amin Bani sun tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya. Duk abin da nake biɗa, Rabbi duka bani shi, don na bauta ma na kyautata ayyuka domin kaɗai fa a duniya, Rabbana. Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin turbonta tamkar za a dawwama duniya haba ‘yan uwa, mu yi shiri domin dirarta da gaskiya. Karkaruɗu da duniya, koko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya. ɗan uwa. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhunta da mai akwai koko talaka makamniya a duniya. Yau mutum nawa ta daga sama an kasan su a duka faɗin duniya kana su zam tatsuniya. Bani sun tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya. Duk abin da nake biɗa, Rabbi duka bani shi, don na bauta ma na kyautata ayyuka domin kaɗai fa a duniya, Rabbana. Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin turbonta tamkar za a dawwama duniya haba ‘yan uwa, mu yi shiri domin dirarta da gaskiya. Karkaruɗu da duniya, koko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya, ɗan uwa.